mutane da yawa fa na nuna rashin goyon bayan su a bisa rushe ran about din da aka yi a garin Kano a jiya. Naga wasu ma suna cewa wai dalilin da yasa aka rushe shi saboda hoton cross din nan da ya fito ne. Wasu kuwa naga suna cewa wai tsagewa ya fara yi kamar da kuke gani a hoton nan. Suna cewa wai ba amfani da kaya masu quality ba shi yasa dole a rushe shi, idan ma ba a rushe shi ba zai rushe da kanshi. Bangaren gwamnati kuwa sun fitar da sanarwa sun ce mutane su kwantar da hankalin su rusa wannan ran about din ba shi da alaka da siyasa. Sun ce sun tuntuɓi injiniyoyi suka shaida musu da cewa ginin bai da inganci zai rushe nan da shekara daya. Kuma bugu da ƙari wannan nan about din bai da amfani a wajen domin yana toshewa direbobi hanyar ganin gaban su. A halin yanzu dai mutane da yawa kowa na tofa albarkacin bakin shi game da wannan rushe gini. Wasu mutane suna ganin da cewa rushe wannan abin abu ne mai kyau domin saboda ana tsoron za ku yi magana a social media sai a kin abin da zai amfanar da mutanen Kano. Dan haka suka ce abin da gwamnati yake abu ne mai kyau a ci gaba da gashi. Manyan magoya bayan abba gida-gida irin su Jafar sun fito sun nuna rashin goyon bayan su a bisa rusa wannan abu da aka yi. Kuma bugu da ƙari shi wannan runabout din wata architect ce yarinya ta zana shi domin tuni ga Golden Jubilee na Kano. Shin kuna ganin da cewa rushe runabout din nan ya dace a yi shi aiki ne mai kyau, koko kuna ganin da cewa barna ce ga dukiyar 'yan Kano? Allah sa mu dace.